don haka in muna son zaman lafiya aure mace ta tabbatar tana wa mijinta biyayya cikin duk abin da bai saba wa Allah ba shi kuma ya tabbatar zama da ita akwai kyautatawa in dinkin sallah ne ya kyautata mata dan pocket money duka urufi ne daga lokaci zuwa lokaci dauki ka ba wa iyalanka idan sati sati ne in wata wata ne suna da hidimomin da za su iya tambayan ka ba in kana da hali kana da salari Allah sa kana daukan 150 sai ka ce to duk wata ke da rika baki naira 20 ko 30 in wani watan ya fi karfin ka za ta fahimce ka